Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar mai albarka. A yau darasin mu zan nuna muku kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon namu cewa zan nuna muku yadda za ku ƙara wayarku sauri. Wani zai tambaya cewa ya za a ƙara waya sauri? To ita dai yadda ake ƙara wayar nan sauri abu ne mai matuƙar sauƙi. Misali idan na ja nan za ku ga wayar ma ba ta tafiya sosai haka. To kowace waya haka take zuwa. To amma yadda za mu ƙara mata sauri shine yadda za ta dinga aiki sosai da sauri shaf shaf za ka yi komai ka gama. Ma'ana misali da idan kana aiki minti 5 to yanzu za ka yi ta a minti 2. Kun ga nan misali kamar nan ma kamar nan in na ja screen ɗin za ku ga tana yin slow sosai. To yadda za ka ƙara wayar sauri za ka shigo kan setting ɗin kan wayarka. Idan ka shigo za ka shigo my phone. In ka shigo nan wajen my phone sai ka jawo ƙasa. Ga wani waje nan an rubuta build number sai ka daddanna shi. Zai buɗo maka in ka daddanna shi sai ka sa password ɗin kan wayar taka. In ka sa password ɗin kan wayar taka sai ka danna. Kun ga ya ce muku you are now a developer sai ka dawo. In ka yo back sai ka yo ƙasa gashi sai ka shiga kan system ɗinka nan. In ka shigo kan system ɗinka ga wani waje an sa developer options sai ka danna akai sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka yo ƙasa a hankali ka taho. In ka duba an ka taho sosai ga wani waje nan an sa window animation scale sai ka danna akai. Sai ka mayar kun ga nan yana animation scale 1 times sai ka mayar shi 0.5 sai ka mayar shi haka. Sai ka yo ƙasa nan ma transition ɗin nan sai ka mayar shi 0.5. Animation scale nan ma sai ka mayar shi 0.5. To kun ga nan wayar ta ƙara sauri. Kun gani ba kamar da ba. To shi wannan developer option ɗin akwai sirrika da yawa na waya a ciki wanda za mu yi bayani a kansa. Mun fara muku ne akan wannan developer option ɗin. Misali bari ku ga na fito na nuna muku yanzu wayar ba ta slow kamar da. Kun gani ba? Kun gani? Kai kanka idan ka yi za ka ji wayar taka ta canza ma. Za ka yi ta dama sabuwa normal tana aiki kamar sabuwa. Kun gani shaf shaf za ku ga tana aiki. To wannan dai shine ƙarshen darasin namu. Da Allah ku daina subscribe sannan ku danna mana alamar karawa kuma da like ɗin bidiyon mun gode.